Assalamu alaikum, fatan na same ku lafiya. Yau zan yi muku bayani ne akan wani application na rap, yanda ake yin waƙa. Shine zan yi muku bayani yau a kansa da yanda ake amfani da shi. Ku biyo ni, fatan dai ku yi mana subscribing a tashar tamu, ku yi mana liking da sharing, har comment ma ku yi. To misali, bari in kunna data ta. Misali in za ka yi downloading ɗinsa, na shiga Play Store, sai ka rubuta rap. Yau ga ma shi nan. Kun ga application ɗin nan. To ni daman can na riga da na yi downloading ɗinsa. Yanzu abin da ya rage sai in shiga in nuna muku yanda ake amfani da shi. Misali, sai ka shiga nan open. Ya buɗe. To daman ni na daɗe da buɗe shi, kun gan shi nan kamar haka. Za ku ga akwai plugin, akwai audio, akwai video. Sai nan ƙasan nan wajen profile nan gefen. Nan gefen. Yauwa, za ku ga an yi plugin ɗina ma sosai. Har waƙoƙi ma na bubbuga su da kaina. Don haka duk ga su nan a cikin application ɗin. Misali bari in ɗan gwada muku wata waƙa da na yi a ciki, ku gan ta, ku ji ta. Na ɗanɗana muku zuma a bakinku. Misali, idan kana son kai ma kai waƙar, sai ka shiga nan inda wajen rawul ɗin nan tsakiyar nan. Sai ka danna kamar haka. Za ku gani akwai wajen posting ɗin hoto, akwai wajen recording video, akwai wajen recording audio. To in za ka shiga a ciki sai ka zaɓi recording video music. To za ku ga nan ga kiɗa nan kala. Nan ma kiɗa ne, nan ma kiɗa ne, nan kiɗa ne. Duk kiɗan da kake so za ka iya shiga ka sauke shi sai ka hau kansa kai waƙar. Misali, bari in zaɓo kiɗa guda ɗaya in ɗanɗana muku ku ɗan ji. Misali, ya ku jama'a ku san da cewa duk abin da ka gani ya faru, ka sa a ranka cewa yin kanka bane Allah ne. Komai da ka gani daga Allah ne. Yauwa, idan za ku yi recording ɗin, nan start ɗin za ku shiga. Sai ka danna. Zai lissafa 1 har 3. Sannan sai ka rera waƙar. A nan za ka dage ka rera ta. Idan ka rera ta, to sai ka shiga nan wajen. Kana gama rera ta. Misali sai in shiga nan.